Akwai mai tambaya ga wannan darasin da muka yi na yau? Malama, ina da magana. A gaskiya na gaza jure abin da ke cikin zuciyata, shi yasa na yanke shawarar in fito in faɗa miki abin da ke cikin zuciyana. Wato malama, ki sani kina da kyawun da mata da yawa za su kalla su kau da ido. Sannan kuma kina da kyawun da maza da yawa za su kwana suna addu'ar samun irinki. Sannan kuma ni kaina ba zan iya tsallake tarkon faɗawa soyayyarki ba. Ko mahaukaci ya ganki za ki ƙara haukata shi da soyayyarki, balantana ni ɗalibinki. Malama, ki sani ke ce annurin zuciyata. Na dade ina kallon taurarin samaniya yayin da na ga wacce tafi kowace haske, sai na ga ba kowa bace nake gani ba sai ke masoyiyata. Komai na faɗa a kanki ragewa ne ba daɗaɗawa ba. My love, idan ban so ki ba, wa zan so a duniyar nan? Ya ke malama, kada ki yi nesa da ni. Malama, ina neman alfarma daga gare ki da ki amince da soyayyata. Na gode.